fara so nake faman yin laulayi, yaro da idan gari kamar dai aikin sausayi. Manyan musu na faɗa ta yaro kyau dai ta kai, ni yau na ga zahiri dan so ya sani a yanayi. So ba shi da magani, bayar da mu sha hankali. Shi ba shi da tausayi, dan zai iya kai ka ga ajali. So ki rasa malami, ya sa so ya bi kyalkyali. So aikin lokaci, mai sa sarki cire rawani. Aikin so ne na tabbata, kuka da idaniya shi ma so ne na gaskata. Kunci da sifirgiti so ya kwantar da mahaddata, so in ya shigo jiki to zai iya saka ka haukace. Kusa zuciya wannan so ne da na bibiya, aiki yana sihiri sai so mai sanya margaya. Allah ne masani amma so ya wuce nazari. Riba a cikinsa da faduwa, mai so bai sarrabo ko da a cikinsa da cutuwa. Domin ko ganin shi riba ya gano ba faduwa, amma so gaibe ne dan ba a ganin shi a zahiri. So ba garari, domin kowa duk wuya shi ne zai sa ka yi fahari. Ko da an ƙi ka dai to shi da ido zai yi mafari.